أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka ‘yan uwa musulmi na duniya duka gabaki ɗaya, musamman wannan gidan TV, CCTV da suke ɗawainiyan gabatar da wannan programs na addini don wayar da kan al'umma, ba na ƙasa ɗaya ko ƙasa biyu ba ko wasu jihohi na duniya duka gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun mika godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan dandali don tunatar da al'umma bisa wato mas'aloli na addini duka gabaki ɗaya. Falillahi alhamdu, kamar yadda sanarwa ya gabata cewa maudu'inmu shine bayani akan cewa ita wannan duniyar da muke ciki da kuma in mun bar nan duniyan za mu koma wata rayuwa, wani gida da ake kiran shi ad-darul akhirah, wato shine gidan lahira. In an ce gidan lahira ya kunshi waɗansu guraren zama guda biyu, akwai aljanna akwai kuma wato wuta. Wa'annan gurare shine da ake da ashkalat a ciki, ma'ana ake da ɗan rikita-rikita a ciki, cewa shin wannan gidan duniya da wancan gida na lahira don wa Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da su, ma'ana don wa Allah ya yi su. Wasu sun ce Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wannan duniya ne don a bauta mushi tabaraka wa ta'ala. Wasu bayan Allah suka ce, a'a, Allah ya yi wannan duniyar da lahira ne saboda annabi Muhammadu, sallallahu Alaihi wasallam. To, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ce, Allah ya yi duniya da lahira don annabi Muhammadu. Idan aka ce Allah ya yi duniya don annabi Muhammadu tun da shi mas'alolin addini, ba a zuciya ne mutum zai creating, ya ƙirƙira, ya faɗa abu ba, a'a, sai an gani a littafi. Babban littafin da ake samun hujja bayi alƙur'ani, bayan shi sai hadisan manzon Allah, bayan shi sai ijma. Abin da ake kiran shi ijma shine maganganu na waɗanda wato suka fahimci maganganun annabi, kawo tun daga kan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da as-salafu salih da sauran manya-manyan bayin Allah, maluma masana alƙur'ani, masana kuma wato hadisai. Waɗannan su ne za su cicciro mana ayoyi, su mana bayaninsu ko kuma hadisai. Mu da muka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya yi duniya don annabi Muhammadu, ya yi lahira don annabi Muhammadu, menene hujjojinmu sai mu baje abin wa duniya, masu sauraro sai su zama alƙalai. Kuma idan ka ji na fahimta, to sai ka yi aiki da abin da ka ji. Dalilinmu na farko shi ne, a cikin littattafa kaman haka, na farko akwai littafi wanda wani babban shehin malami ya rubuta shi, ana kiran shi wato Abul Fadl, shi ne wato Alƙadi Iyad rahmatullahi alai, wanda ya yi wafati hijira tana shekara 544 ya bar duniya, wato ƙarni na 5 da waɗansu ‘yan ɗoriya. Wato yana can kusa-kusa da zamanin da annabi yake cewa khairul quruni sai ce ƙarni, thumma alladhina yalunahum. Zamanin da yafi kowane zamani na, sannan kuma zamanin da yake biye da wannan, inji annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Wannan shehin malami ya rubuta littafi, sunan littafin nashi wato Ash-Shifa, shine wato Kitabu Shifa. A cikin wannan littafi a shafi na 130 wato da 7, wannan shehin malami ya kawo ƙadiyar da ta faru da Annabi Adam alaihi salam. A ƙarƙashin wannan ƙadiyya ya kawo hikayoyin magabata, daga cikinsu akwai Abu Muhammad al-Makki, bayan shi akwai Abu Laifi as-Samarqandi, shi ma wannan shehin malami ne a duniya. Waɗannan malamai da ya kawo hikayoyin maganganun da suka yi, ba ya kawo maganganunsu ba, wanda a yadda suke a duniya ko su suka yi magana ana karɓan maganarsu a sa ta a gaba a yi aiki da ita a matsayin cewa hujja ne a addini. To su ba su kawo hujjansu su kaɗai sun taƙaitu ba, sai suka kawo maganan wato Salmanul Farisi. Shi Salmanul Farisi sahabbin Annabi Muhammad ne, sallallahu Alaihi wasallam. Sai suka kawo ƙadiyar da ya faru da Annabi Adam, lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya ci itaciya da Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddari zamansa a cikin aljanna. Allah ya ce masa duk abin da yake cikin aljannan nan an halatta masa, sai dai banda wata bishiya guda ɗaya. Allah ya nuna masa wannan bishiyan aka ce kada ya je kusa da ita. Annabi Adam alaihi salam, Allah ya hukunta zai dawo duniya ya zo ya zauna, abin da ya faru, Allah ya dawo da shi duniya alaihi salam. Ya roƙi Allah, Allah ya mai da shi wato aljanna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masa a'a. Magabata suka ce Annabi Adam ya shekara 40 yana addu'a, amma ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi addu'an Annabi Adam alaihi salam, sai aka cire masa shamaki, sai ya hango al'arshi, ya ga dukkan abin da aka rubuta a cikin al'arshi, wato sunan Allah ne da sunan Annabi a haɗe. A wani ƙaulin kuma a sunan annabin ne ya gani an yi wa al'arshin fenti da ita. Annabi Adam alaihi salam yana buɗe baki sai ce, Allahumma bi haƙƙi Muhammadin firli khati'ati. Ya ce, ya Allah, da albarkan Annabi Muhammadu ɗin nan, ka gafarta mun wannan kurakurai da na yi, da yake ruwayoyin sun zo da lafazuzzuka daban-daban. A wani ruwayar yana cewa, Allahumma taqabbal taubati, ya Allah ka karɓi tubana, in ji Annabi Adam alaihi salam yake gaya wa Allah. Idan mutum ya duba wannan littafin da muka yi magana, Kitabu Shifa na Alƙadi Iyad, shafi na 137, zai ga wannan abin da muke so mu nabbahar da al'umma akan cewa hujjojinmu da muka ce Allah ya yi duniya da lahira don Annabi Muhammadu, to wannan hujja ita ce aula, ita ce aqwa, ita ce afdal akan dukkan wata hujja da za a kawo a shimfiɗa ta. Allah tabaraka wa ta'ala sai tambaye Annabi Adam ba wai dan bai sani ba. Sai ce, ya Adamu wa kaifa arafta Muhammad, a wannan lafazin kenan. A ɗayan lafazin kuma sai ce, wa min aina arafta Muhammadan, ya kai Adamu ta ina ka gane wannan Muhammadu ɗin. Allah ya yi wannan tambaya ne don karantarwa ba wai don Allah bai sani ba. Annabi Adam alaihi salam sai ya ba wa Allah amsa da cewa, ra'aitu min aljannati fi kulli maudu'in ismahu, a wannan lafazin kenan. Ko kuma a ɗayan lafazin ruwayan, Annabi Adam alaihi salam sai ya gaya wa Allah, ya ce, ra'aitu ismahu fi kulli maudi'in min aljanna. Yace sai naga sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin aljanna a kowane bigire, wato kowane guri ido na ya kalla, sunan Annabi Muhammadun nan yake gani. Ta nan ne ya Allah na gane cewa lallai wannan annabin baka yi kamarsa ba. Take a lokacin da Annabi Adam ya ba wa Allah amsa da cewa ya ga sunan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mishi cewa
domin kamar yadda muka faɗa lafazuzzukan sun zo daban-daban. Wannan ya ce, na kalla al'arshi sai na gani a rubuce, fa'iza fihi maktuban ko fa'iza fihi maktubun, na gani a rubuce a al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A wani lafazin kuma an rubuta Muhammadu abdi wa rasuli, na ga an rubuta Muhammadu ɗin nan bawana ne kuma jakadana ne. A wani lafazin kuma an rubuta annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Adam sai sake gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, fa'alimtu annahu laisa ahadun akramu alaika min Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta nan ne na gane cewa a cikin halittunka babu wani kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sai ce mimman ja'altas maka ma'asmihi. Dalilin da na gane cewa babu kaman annabi Muhammadu, na ga ka ɗauki sunanka da nashi ka raba, ka haɗa sunanka da nashi, tare da cewa ba shi kaɗai ne wato annabi da kai ba, tare da cewa ba shi kaɗai ne manzo da ka halitta ba, gabannin shi ma akwai manzanni 312, kafin shi akwai annabawan Allah 120,20,399, amma abin mamaki ya zo ƙarshe ga kuma yadda ka yi mushi. Allah sai ba wa annabi Adam amsa da cewa, ya Adam, Allah ya kira annabi Adam alaihi salam, ya ce, innahu la'akhirun nabiyyina min zurriyatik, ya ce shi annabi Muhammadu ɗin nan gaskiyanka, wato shi ne ƙarshe cikin annabawa daga cikin ‘ya'yan da za ka haifa, ya ce, Adamu wa izzati wa jalali, ya ce, Adamu, ina rantsuwa da buwaya na in ji Allah, ina rantsuwa da zati na in ji Allah, ina rantsuwa da girma na in ji Allah, ya ce, walaulahu ma khalaqtuka, ya ce, Adamu, kaga Muhammadu ɗin nan da na nuna maka ka fahimci wane ne? Allah ya ce wa annabi Adam, da ba dan shi ba, da ban halice ka ba. Allah ya gaya wa annabi Adam haka alaihi salam. To, idan muka ɗauki wannan hadisi da Allah ya gaya wa annabi Adam, cewa da ba dan annabi Muhammadu ba, Adamu da ban yi ka ba, har yanzu a cikin al'anwarul Muhammadiyya, akwai wani babban shehin malami, wato ana kiran shi Ibnu Ismail, shi ne wato Yusufun Nabahani, shi ma ya kawo a shafi na 11 zuwa shafi na 25 a cikin wannan littafin. Idan ka duba shafi na 11, ya kawo ƙadiyar abin da ya faru kamar yanda Abul Fadli Al-Qadi Iyad ya kawo cikin kitabu Shifa, shi ma sai sardin wannan bayanin ya jero ya kawo su. Amma idan ka tura ka tafi can shafi na 25, sai ka samu Yusufun Nabahani ya kawo hadisi na Salmanul Farisi. Hadisin nan na Salmanul Farisi shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya tambayi annabi Adam alaihi salam. Adamu, na karɓi tubanka, ka kama ƙafa da wani ɗa cikin zurriyarka, wannan ɗan yana cikin tsatsanka, kuma ka kama ƙafa da shi na gafarta maka. Annabi Adam ya ce, haka ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce wa annabi Adam alaihi salam, walaula Muhammadu ma khalaqtuka, da ba dan annabi Muhammadu ba Adamu da ban yi ka ba. Ya ce, Adamu, ba kanka abin ya tsaya kai kaɗai ba, walaulahu ma khalaqtu sama'an wala ardan. Ya ce, da ba dan annabi Muhammadu ba Adamu kaga sama ɗin nan, wallahi da ban yi ta ba. Da ba dan annabi Muhammadu ba Adamu kaga ƙasa ɗin nan, da ban yi ta ba. Har san da ta kai Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan shafin da muke magana, ya gaya wa annabi Adam alaihi salam, ya ce, Adamu, wa izzati, ina rantsuwa da buwayana da girmana in ji Allah tabaraka wa ta'ala, walaulahu ma khalaqtu duniya, da ba dan annabi Muhammadu ba duniyar ma da ban yi ta ba.
idan muka duba wannan, kawo daga wannan littafin da muka kawo na kitabu shifa na alkadi iyad, da wannan littafin da muka kawo na al'anwarul muhammadiyya, akwai wani littafi shi ma ana kiran shi a ra'isul majalis, akwai wani littafi shi ma ana kiran shi mafahim. Idan mutum ya ɗauki ko da littafi ɗaya muka kawo a nan, wato mun kawo littafi ne da shimfiɗan wannan maganan kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga wancan dalili da wasu suke dogaro da shi suke turewa cewa Allah bai yi duniya don annabi ba. Wato shi ne ayar nan da take cikin suratu Zariyat. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To, wannan mun yi shimfiɗa da waɗannan hadisai da hikayoyin nan ne na magabata, don mu ɗauko wannan ayoyi na Alƙur'ani da fahimtar magabata game da ayoyin, sai mu baje abin a faifai, wanda ya ce Allah bai yi duniya don annabi ba, sai ka gane cewa ba shi da madogara a cikin littafin Allah shi ne Alƙur'ani. Wannan aya da take cikin Suratul Zariyat, idan da wanda yake kafa hujja da shi yake korewa cewa Allah bai yi duniya don annabi ba, da ya kalla ayar da makalla ta fahimta, da ya fahimci ayar da fahimtar da ake bukatar a fahimci ayar. Ai, wannan ayar kai tsaye ma ita ce take nunin cewa Allah ya yi duniya don annabi Muhammadu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, wannan aya kai tsaye tana nunin cewa Allah ya yi duniya don annabi, amma ga yadda abin yake. Allah maɗaukakin sarki ya ce a zahirin ayar, a fassaran ayan a hissan ba ma'anan ba, Allah ya ce bai yi mutum da aljani ba sai don su bauta mushi. To mu ɗauko kalma ta bauta, a ƙa'ida na luga na Arabiya, idan an ce bauta menene ake nufi da bauta? Ma'ana mu ɗauke ta a kalmar larabci, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To mu ɗauki ibada, kalma ta ibadatu me ake nufi da ita? Zaka ji in ka tura tambayan fassaran wannan kalma ta al'ibadatu, za a ce maka al'ibadatu bi ma'ana ɗa'atun, wato shine yin ɗa'a, yin biyayya. A fassaran kalma ta ibada, a larabce in ka dawo da ita a Hausa, ibada ɗa'a yake nufi, ma'ana bauta shine biyayya. To idan mutum ya ɗauki wa ma khalaqtul jinna wal insa, yace Allah bai yi duniya dan annabi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mu ce to wa yake bi ya iya sallah, wa yake bi ya iya azumi, wa yake bi ya iya haji, wa yake bi ya san Ƙur'ani, wa yake bi ya san ibadar gabaki ɗayanta, wa yake bi. Idan muka ce bi, ko da ka karanta misali, ga yadda za a yi sallah, yadda za a yi azumi, yadda za a yi zakka, amma baka sallama wa annabi wajen ɗa'a ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan bin da kai wa annabi ba zai amfane ka ba. Kamar yadda za mu kawo sardin bayani akan haka. Misali, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kafin annabinmu ya aiko annabawa da dama kamar yadda muka yi bayani a baya. Kuma abin da ke cikin littattafan annabawan nan, misali mu ɗauki annabawa guda biyu, kamar annabi Musa da annabi Isa. Abin da ke cikin attaura da injila zancen Allah ne, umarnin Allah ne, bautar Allah ne. Amma da yanzu misali, wani zai ce zai ɗauki wannan hukunci na attaura da injila ya yi aiki da shi, Allah ba zai karɓe shi ba. Dalili wai annabi Muhammadu ya bayyana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani abun mamaki, ba wani wanda ba annabi ba ko manzo, a'a, ko da misali annabi Musa alaihi salam, ko da misali annabi Isa alaihi salam, da zai zo wannan zamanin na manzon Allah, to idan ya yi aiki da attaura da injila bai ba annabi ba ruwan Allah da shi, ashe ba ibadar ba, abin da Allah yake kallo me alaƙarka da annabi Muhammadu, girmamawa ko kuma renawa.
idan Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halitti mutum da aljani ba sai dan su bauta min. A haƙiƙanin ayar in ka ɗauke ta za ta nuna maka na halicci mutum da aljani dan su yi wa annabi Muhammadu da'a ne. Ashe har yanzu an halicce ka dan annabin ne, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya faru da waɗansu cikin Yahudawa. Suka ce sun yadda za su yi sallah, za su yi azumi, za su yi kowace ibada, amma sun cira annabi za su tafi wajen Allah kai tsaye. Sai Allah ya ce, to ba shi da buƙatar sallansu, ba shi da buƙatar azuminsu, su koma wajen annabi Muhammadu shi ya sani. Shi ne, ƙul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ai, bautan suka ce za su yi. Za su bauta wa Allah, sai Allah ya ce, ban san ku ba ruwana da bautar ku. Idan har kuna so na saurare ku, to ku koma wajen annabi Muhammadu. Ashe idan da mutum ya fahimci wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, lalle wannan ayar ita ne ma take son ta nuna maka lalle Allah ya yi duniya dan annabi Muhammadu. Gashi dai ibadar zaka yi kuma Allah ne ce ayi irin wannan ibadar, amma in ka ce ba za ka yi da'a wa annabi ba sai Allah ya ce to ba ruwan shi da ibadar. Ashe dai akwai wani abu kenan, wannan abun shine me? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka dawo da'irar waɗanda za su bi shari'ar annabin, wancan muna magana akan waɗanda ba za su bi shari'ar annabin ba sai shari'ar annabi Musa ko shari'ar annabi Isa alaihi salam. To in ka dawo cycle ɗin shari'ar mu, ma'ana shari'ar annabi da muke bi, wato shine alƙur'ani da kuma wato hadisai. Idan ka dawo ita kuma wannan, sai ka ce ka yarda da wannan shari'ar ta annabin, amma kuma ba za ka so annabin ba za ka girmama shi ba, sai Allah ya ce ibadar ka har yanzu ba shi bukatanta. A shari'ar annabin ma akwai abin da ake bukata guda uku. Na farko, ka so annabin. Na biyu, ka ga girman annabin. Na uku, ka yi ladabi wa annabin. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi sallah da azuminka da sauran ibadunka. Ashe idan aka ce Allah ya halicci mutum da aljani don su yi masa bauta, ma'anan bautan malamai suka ce shi ne su yi ɗa'a wa Allah, to kai tsaye bai yiwa ka yi ɗa'a wa Allah sai dai ka yi ɗa'a wa manzon Allah, shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Sannan idan ka ɗauki kalma ta rasulu ko ta nabiyu, ma'ana mu ɗauki kalmar rasulu, risalar manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wa sallam, dukkan annabawan Allah da manzannin Allah da al'ummansu suna cikin risalar annabi Muhammadu ne. Domin ba annabin da Allah ya yi shi, sanda ya yadda da risalar manzon Allah cewa in annabi ya zo zai ajiye matsayinsa ya bi manzon Allah. Wato wannan muna magana akan mujarradin cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ka dan ka bauta mushi. Muna son jama'a su fahimci haƙiƙanin abin da ake kiran bauta alal haƙiƙa. Ma'ana in an ce bauta, abin da ake kira da bauta shine ka koma ka tare wajen annabi Muhammadu. Wato wai Allah ya yi ka ne dan ka je ka tare wajen manzon Allah. Ashe har yanzu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni tana maka ishara lallai Allah ya yi ka dan ka yi ɗa'a wa annabi Muhammadu. To dan ka yi ɗa'a wa annabi Muhammadu shine an yi ka dan annabi Muhammadu kenan. Inda ba dan ba sai Allah ya yi ka daga saƙon da zai dinga baka daga shi sai kai. Allah yana da daman da zai yi haka, ba sai ya turo maka manzo ba, amma ya turo manzanni kafin annabi Muhammadu. Su ma aka ce zuwan su wucin gadi ne. Bayan annabin ya zo da su da al'ummansu dole su dawo su bi annabi Muhammadu, tare da cewa abin da suke ɗauke da shi ɗin nan shari'ar Allah ne, hukuncin Allah ne, amma da za su ce za su bi hukuncinsu ba za su da'a wa annabi ba, sai Allah ya ce to sun yi laifi kamar da ya gaya mana cikin suratu Ali Imran, wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, sai ce lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala a aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri qalu aqararna قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Allah madaukakin sarki yake gaya wa annabawa kowa sai yayi signing kafin Allah ya yi shi, kafin Allah ya aiko shi,
ya sallama wa annabi zai yi da'a. Ashe idan ka ɗauki wannan ayar ma ita kanta ma khalaqtul jinna wal insa, wato ka jona ta da wancan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina dinnan, lalle zai nuna maka annabawan gaba ɗaya da al'ummansu da kowa mutum da aljani ma Allah ya yi shi ne dan yayi wa annabi da'a. Shine wa ma kaman yanda nassin Qur'ani ya faɗa cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, idan har Allah kuke so, idan har Allah za ku bautawa, to Allah ya ce dole sai an zo wajena, shine fattabi'uni din nan. Shine kaman ayoyin Qur'ani kana karanta su sai ka da Allah subhanahu wata'ala yana cewa man yu'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam to fa yayi wa Allah tabaraka wa ta'ala. To idan muka ɗauki wannan ayar da waɗansu suke korewa cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai yi duniya dan annabi sai dan a bauta mishi, to ƙalubale menene bautan? Ƙalubale menene ake nufi da ka bautawa Allah? Abinda ake nufi ka bautawa Allah shine ka je ka yi da'a wa manzon Allah. Ma'ana kai mutaba'a. Idan kai mutaba'a, a samu kuma girmama annabin, a samu kuma son annabin, a samu kuma ladabi da annabin. Domin inda zaka yi sallan da azumin da dukkan ibada, baka yi abubuwan nan da muka faɗa guda uku ba, ladabi wa annabin, girmama annabin, son annabin ba, to har yanzu a wajen Allah baka yi ibada ba. To ashe kenan ka gane, ko da ma misali ka ɗauki shari'ar annabin, to sai ka zama ka ɗafe wa annabin, ka miƙa kanka gaba ɗaya zuwa ga annabin, to shi kenan sai Allah ya yarda cewa ka bauta masa, ka bi annabinsa, ka girmama annabinsa. To a wannan aya kenan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, haƙiƙaninta illa liya'buduni din nan a bi annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam take nibi. In ko haka ne a ba annabi ne, to Allah yi ka dan ka bi annabi, to Allah yi ka dan annabin kenan bi ma'ana sallallahu alaihi wa sallam. Wancan magana da muka kawo ɗazu cewa ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi Adam, da ba dan annabi Muhammadu ba da ban yi ka ba, mu kuma ‘ya'yan Adam da ba dan annabi Adamu ba da ba a yi mu ba. Domin Allah yana faɗa cikin suratun Nisa, yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Allah madaukakin sarki ya gaya mana lokacin da ya halicci annabi Adam alaihi salam, ya nufi ya samar masa abokiyar zama, sai samar masa da mata ta jikin annabi Adam ɗin alaihi salam ta haƙarƙarinsa na hagu. Daga waɗannan mutane guda biyu Allah ya ce, wa basta minhuma rijalan kasiran wa nisa'a. Ma'ana, matan annabi Adam a jikin annabi Adamu aka samo ta aka yi ta, mu kuma ‘ya'yan annabi Adam a jikin mutane guda biyun nan aka yi mu, da Adamun da Hawwa. To sai ga wancan hadisin Allah yana gaya wa annabi Adamu alaihi salam sanda Allah ya rantse, yace wa izzati wa jalali wa laula huma khalaqtuka wa laula Muhammadu ma khalaqtuka, yace Adamu da ba dan annabi Muhammadu ba da ban yi ka ba. To da ba yi Adamu ba ina Hawwa, to da ba Adamu ba Hawwa ina mu ƴaƴan Adam. To ita kuma duniya gaba ɗaya Allah ya yi ta ne dan mu ƴaƴan Adam ɗin mu zo mu zauna mu bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Har yanzu idan muka ɗauki wannan zai sake ɗora mu akan wata aya a cikin Alƙur'ani wanda za ta fito mana da abin ƙarara, mutane su gane hujjar mu ita ce hujja ghamida sarima, wato shine ayar da take cikin suratul Rahman, aya ta 10 zuwa ta 11. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wal arda wada'aha sai ce lil anam. Wal arda Allah tabaraka wata'ala yana nufin duniya ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal arda wada'aha lil anam. Ita duniyan nan
Allah ya yi ta lil anami dan talikai. Allah ya yi duniya dan talikai da wannan nasi na cikin suratul Rahman aya ta 10. Allah ya ce wal arda wada'aha sai ce lil anam. Ya yi duniya dan talikai. To shin kam idan Allah maɗaukakin sarki da kansa ya ce ya yi duniya dan talikai, to shi annabi baya cikin talikan da za a ce an yi duniyan dan shi a mataki na farko kenan. A mataki na biyu, wal arda wada'aha lil anam, ita duniyan nan Allah ya yi ta dan talikai, to waye shugaban talikai ɗin da Allah ya naɗa, waye jagora, wa Allah yake kallo cikin talikan, shi ne annabi Muhammadu, sallallahu alaihi wa sallam. Idan ko haka ne, nassin ƙur'ani ya tabbatar mana cewa wal arda wada'aha lil anam, to wannan babu saɓanin a warware wancan hukunci na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nayi mutum, nayi aljani dan su bauta min. To in ka ɗauki wancan wa ma khalaqtul jinna wal insa da take cikin suratul zariyat, ka ɗauko wannan na cikin suratul rahman, wanda a ƙa'idan alƙur'ani babu abin da ake kiran shi tanaƙudi. Abin da ake kiran shi tanaƙudi, wannan ayar ta ƙaryata wancan ayar babu a cikin alƙur'ani. Sai dai rashin fahimtar wanda ya karanta, ko rashin fahimtar wanda zai fassara, domin shi alƙur'ani yana da zahiri yana da baɗini. Shi ne malaman balaga suke kiran abin hissan da ma'anan. Idan aka ce hissan, wato zahirin aya gashi, amma kuma ana neman baɗinin fassaranta, shi ne wato ma'anar ayar. Shi ne sai a ce ana neman wato hukunci ko ana neman fassara wanda yake ma'anawi. Idan aka ɗauki wancan wa ma khalaqtul jinna wal insa shine muka kawo a ma'anawi, Allah yana nufin cewa ayi da'a wa Annabi Muhammadu. Wannan aya da take cikin kuma suratu Ar-Rahman, ita kuma kai tsaye sai ta nuna mana wal arda wada'aha lil anam. Wannan sai ba mu hukunci a bayyane ƙarara cewa lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da wannan duniya a dunkule saboda Annabi Muhammadu ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka ɗauki wannan shine fahimta na magabata, kamar yadda muka kawo Abu Muhammad al-Maki ya hakaito wannan fatawa cewa Allah ya yi duniya don Annabi. Aka samu Abu Lais shine As-Samarqandi, shi ma ya kawo cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da wannan duniya dan Annabi Muhammadu ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan ka ɗauki wannan littafi na Kitabu Shifa, idan ka ɗauki wancan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya, idan ka ɗauki wancan littafi da muka yi magana Al-Mafahim, shi kuma sai ya kawo sardin waɗannan hukuncen gaba ɗaya, sai ya zo kuma da ƙarin bayani akan wannan hukunci na waɗannan littattafa guda biyu. Domin waɗannan sun taƙaito akan cewa, kamar shi Kitabu Shifa ya taƙaito akan cewa Allah ya ce wa Annabi Adam alaihi salam, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun din nan, sai kawo bayani cewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya samar da Annabi, ya samar da shi ne dan a yi masa da'a. Sai aka sake kawo maganan wal arda wada'aha lil anam. To shi kuma da ya tashi kawo a cikin mafahim, sai kawo ƙadiyar da ta faru lokacin da Allah ya ce wa Annabi Adam alaihi salam, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Da yazo daidai wajen wannan guri, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Da yazo daidai wannan guri shi kuma a cikin hadisin mafahim
sai maimaita kaman wancan wanda muka kawo ɗazu, amma sai ya zo da ƙari. Ƙarin da ya zo da shi shine maganar da wato Abul Fadl ya yi magana a kai. Ya ce Allah ya ce wa annabi Adam alaihi salam, da ba dan annabi Muhammadu ba da ban yi ka ba. To shi kuma sai ya zo da ƙari a nashi lafazin da hikayar, da ba dan annabi Muhammadu ba da ban yi ka ba. Sai ya zo da maganar cewa kuma wala sama'an wala ardan, da ban yi sama ba da ban yi ƙasa ba. Kaga sai kawo sardin a lafazinsa sai ya haɗa wa'annan, da ban yi sama ba da ban yi ƙasa ba. A gaba sai ya sake kawo lafazi da ya bambantu da wannan, sai ce walaula Muhammadu, wancan ya ce walaulahu ma khalaqtuka, wannan sai ce walaula Muhammadu ma khalaqtuka, da ba dan annabi Muhammadu ba da ban yi ka ba. Sai ya ce wala duniya wala al'akira, da ban yi duniya ba da ban yi lahira ba. To, idan muka sake koma wancan aya na cikin suratul Rahman, babu saɓanin cewa lil anam ɗin nan in ka duba tafasir, magabata za ka ji sun ce, lil khalq, Allah ya yi duniya don halitta. In ka sake turawa gaba, sai ka ji har yanzu magabata sun sake faɗa duka a tafsiransu, ba wanda kai tsaye ce wannan wal arda wa da'a halil anam, cewa Allah bai yi duniya ba sai dan talikai din nan yace lil ibada ba su faɗa ka ba, sai dai a ce lil khalq. Allah tabaraka wa ta'ala yayi wannan duniyar ne dan halitta. Misali cikin tafsirai kamar akwai tafsir na al-Imam at-Tabarani, shi ma in ka duba yayi sardin cewa magabata yanda suka dinga kawo sabani a maganganunsu. Wannan ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wannan duniya ne lil khalqi ga halitta, wannan kuma ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya yi duniya ne wato don halittun Allah gaba ɗaya, wannan ya kawo a ifradi, wannan ya kawo a jam'i, haka dai suka dinga saɓani. Na yi duniya don halitta, na yi duniya don halittu, haka Allah yake faɗa. To, idan ka ɗauki cewa Allah ya ce ya yi duniya don halitta, wace halitta Allah yake nufin ya yi duniya don ita ne? A wancan tafsiri na al'imamu Tabarani da sauran tafsirai da aka kawo wannan bayani, sai a nuna maka kenan halittan da Allah yake nufi wato shi ne annabi Muhammadu, sallallahu Alaihi wa sallam. Ashe, idan muka ɗauki waɗannan littattafa za su zama mana alƙalai cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da wannan duniya dan annabi Muhammadu ne sallallahu Alaihi wasallam. Idan aka ce dan annabi Muhammadu, wato wai dan duk abin da za ka yi gaba ɗaya, in ba yanda annabin ya yi ba to ba ruwan Allah tabaraka wa ta'ala da yadda kai. Aka dawo cikin musuluncin kuma aka ce, in kai yanda annabin ya yi, amma baka ga girman annabin ba, har yanzu ba ruwan Allah da kai. To ashe za a koma wannan fatawa dole a yadda da ita, cewa Allah ya yi ka dan annabi Muhammadu ne, sallallahu Alaihi wa sallam. Idan ka sake ɗaukan wannan, cewa Allah ya yi duniya dan annabi sallallahu Alaihi wa sallam, tana da fuskoki da yawa. Fuskan da muka kawo a baya, cewa Allah ya yi duniya a bauta mishi, amma ba zai karɓi bauta ba sai ka je wajen annabi Muhammadu, sallallahu Alaihi wa sallam, ashe dan annabin aka yi ka kenan. Fuska kuma kai tsaye wanda take nufin cewa bautarka, ibadarka, sallah, azumi, zakka, hajji da za ka yi duka gaba ɗaya, ka sani ba za ka amfanar da Allah ba in ka yi, idan kuma ba ka yi ba za ka tauye Allah don ba ka yi sallah ba, ko don ba ka yi azumi ba, ko don ba ka yi zakka ba za ka rage Allah ba, in ka yi kuma ba za ka ƙare shi ba, tabaraka wa ta'ala. To menene za ka yi ka birge Allah? Shi ne ka ɗamfare wa manzon Allah sallallahu Alaihi wa sallam, sai ga to lallai mai cikakken bauta, mai cikakken ɗa'awa Allah, babu kuskure a cikinta shi ne manzon Allah. Shi sa ayoyin Alƙur'ani sai ka ji Allah da kansa yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah ya ce duk abin da za ku yi gaba ɗaya a matsayin ibada,
to ku kalli signboard ɗin da na sa a cikin ku karanta. Wannan signboard ɗin shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka duba wannan fuska cewa kayi bauta a wancan mahangar aya kenan shine da'a wa annabi yanda annabin yayi, shi ma zai nuna maka Allah ya samar da kai dan Annabi Muhammadu ne. Idan muka dawo wannan aya na cikin suratul Rahman, ita kuma da Allah madaukakin sarki yace wal arda wada'aha lil anam, ita duniyar nan Allah ya samar da ita wato dan talikai. Aka ce to Annabi Muhammadu ma ai shi ne shugaban talikan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan muka dauki wancan maganan cewa Allah tabaraka wa ta'ala yayi Annabi Adamu saboda Annabi Muhammadu ne, ya turo manzanninsa da annabawansa dukkansu saboda Annabi Muhammadu ne. Shine ayar da muka karanta da zuba annabin da Allah ya aiko shi sanda ya sallama wa Annabi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To muka dubo wayannan masadir da muka kawo za su tabbata hujjojinmu da muka ce lallai Allah subhanahu wata'ala ya samar da duniya saboda Annabi Muhammadu ne. Hujja a addini, akwai hujja wacce in an kalle ta ba ta da ƙarfi, akwai hujja in an kalle ta ƙarfinta ya isa a sallama wa hujjar aiwa, hujjar ɗa'a, a yi mata biyayya, a karɓe ta hannu bibbiyu. Hujjar masu cewa Allah bai yi duniya don annabi ba, ya shashiyar hujja ce, saboda a bayanan da muka kawo na tabbata masu sauraro za su fahimci abin da muke nufi da kuma wato inda muka dusa. Sannan mu muna da ƙari bisa cewa Allah tabaraka wa ta'ala banda aya misali in mun kaddara wancan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun cewa lallai ta kore an yi duniya dan annabi ne, amma namu hujjar na cikin suratul Rahman wal arda wada'aha lil anam da hadisan da muka kawo da hikayoyin da muka kawo, to wannan hujja za ta zama ita ce aqwa akan wancan hujja na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan wancan hujja wa ma khalaqtul jinna wal insa kamar yadda muka yi sardin bayani a baya, ai ita ce aya ma kai tsaye wanda ta tafi take nunin cewa Allah ya yi duniya dan Annabi Muhammad. Sai dai rashin sani kamar yadda Bahaushe yake faɗa, kaza ta kwana kan dami, ko kuma rashin sani wato ya fi dare duhu kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Amma ayar kai tsaye da mai karanta ta ya kore ba a yi duniya don annabi ba, ita ce madogararsa, to da ba zai sake ɗaukan ta ya kafa hujja da ita akan cewa Allah bai yi duniya don annabi ba da wannan ayar. Ayar mu na cikin suratul Rahman cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce wal arda wada'aha lil anam da wa'ancan hadisai da muka kawo na cikin kitabul shifa da na al-anwarul muhammadiyya da na cikin hadisin mafahim da na cikin ara'isul majalis wato shine qisasul anbiya. Wa'annan hujjoji sun zama gawamit, sun zama wato qawiyat, sun zama wato qa'imat akan tabbatar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da duniya saboda Annabi Muhammadu ne. Idan muka fita daman an ce Allah ya yi duniya ya yi lahira saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ce to lahira ita kuma me dalili na hujja da cewa Allah subhanahu wata'ala ya samar da kiyama da lahira saboda Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mu ce nassoshi da suka yi ishara akan haka suna da dama. A cikin suratul Isra Allah madaukakin sarki ya faɗi wani matsayi wanda duk cikin annabawan Allah ba annabin da zai taka wannan matsayin ya hau sai annabin mu Annabi Muhammadu. Wannan shine inda Allah yake faɗi, yake cewa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka sai ce maqaman mahmuda.
idan ka ɗauki wannan matsayi da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ranar tashin alkiyama zai ɗora annabi akan wannan matsayi, sunan matsayin ma al-maqamul mahmud. Aka tambayi malamai wannan wani irin matsayi ne, suka dinga tsokaci a kai. Wasu suka ce matsayin ceto ne, wasu suka ce kuma matsayi ne wanda ranar kowa zai yi shiru ba mai magana, sai annabi Muhammadu shi kadai shi zai yi magana a ranar ya je nemo ceto. To zuwa neman ceton wannan maganar da zai yi shine al-maqamul mahmud. Wasu magabata suka ce al-maqamul mahmud din nan wani guri ne a al'arshi. Allah ya ajiye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato magabata suka dinga tsokaci akan wannan, har aka zo tun ganda wani babban shehin malami ya yi littafi, ana kiran littafin Kitabun Nuraini fi Islahid Daraini. A cikin littafin nan ya kawo waɗansu sunaye, duk da wannan hadisin ya zo gurare daban-daban, ya zo cikin Kitabu Shifa ma da muka yi magana, ya zo cikin Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ina da waɗansu sunaye guda 5. Na farko daga cikin sunayen akwai Muhammadu, akwai Ahmadu, akwai Almahi, akwai Al'aqib, akwai Alhashir. Wato wannan duka dalilin kawo wannan hadisin, dalilin kawo wancan matsayin na al-maqamul mahmud ne, cewa ranar tashin alkiyama Allah zai nada annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan matsayin da ake kira shi al-maqamul mahmud. To daga cikin sunayen shehin malamin sai ya ɗauko wani suna da annabi yake cewa wa ana al-hashirul ladhi yuhsharu an-nasu ala qadamayya. Yace ni ne hashiru wanda za a yi gangamin taron kiyama a ƙarƙashin digadigaina, inda annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai sai suka yi tsokaci, suka ce to kiyamar ma gaba ɗayanta Allah zai yi taron ne saboda ya nuna ƙadarin manzon Allah. Shi sa a cikin sunayen annabi aka samu wannan suna al-hashiru. Annabi da kansa yake cewa wa ana al-hashiru alladhi yuhsharu an-nasu. Annabawa suna cikin annasu din nan. Manzanni suna cikin annasu din nan. Waliyai suna cikin annasu din nan. Wato dukkan halittun Allah gaba ɗaya suna cikin annasu. An faɗi annasu ne khassun amma urida bil umum, har aljanu da dukkan halittu ma gaba ɗaya. Saboda a wannan dandazon taron su mutanen su ne suka fi daraja a jinsiya, domin a cikinsu annabawa suke, a cikinsu manzanni suke, ba a cikin aljanu a ce annabawa suke ba, a'a, shi sa aka kawo waɗanda suka fi daraja, saboda duk waɗanda za su zo a baya sai dai bayansu, ba waɗanda suka kai su ba. Sai annabi ya ce, to za a tada ƙiyamar ne gaba ɗaya saboda ni. Ashe ƙiyamar an yi ta ne don annabi Muhammadu. Idan muka ɗauki wannan hadisi, shi sa muka kawo shehin malamin can, ya kawo wannan hadisi da ya ƙunshe sunayen annabi guda 5, sai ya ɗauki suna ɗaya, sai ya yi tsokaci da shi, shine sunan alhashir. Ya kawo lafazin da annabi ya faɗa cewa, ni ne wanda za a tara halittu gaba ɗaya saboda ni. To ashe, ita lahira ɗin gaba ɗayanta za a yi dandazon wannan taron ne saboda manzon Allah. A nan magabata suka dinga tsokaci su ma. Wasu suka ce, tun a duniya, Allah ya gama sanin waye ɗan wuta waye ɗan aljanna. Kai tun kafin mutum ya zo duniya tun yana cikin mahaifiyarsa. Kai tun kafin mutum ya zo ya zauna a cikin mahaifiyarsa tun yana tsatsan mahaifinsa. Aka tura gaba aka ce tun kafin ma ya zo tsatsan mahaifi, tun yana can inda Allah ya san inda ya ajiye shi. Allah ya san cewa wannan ɗan wuta ne, Allah ya san cewa wannan ɗan aljanna ne, tabaraka wa ta'ala. Domin shi nassin Qur'ani yana cewa, inna Allah ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah yana sanin abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa.
innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah yana sanin abin da yake ɓoye da abin da yafi ɓuya Allah ya sani. Aka tambayi masana Qur'ani, masana tafsiri, Allah ya ce yana sanin abin da yafi ɓuya to na abu ne wannan. Sai aka ce to innahu ya'lamu sirra, abin da aka samar da shi yana nan a halitta. Akhfa kuma ba a ma halitta abin ba gaba ɗaya, innahu ya'lamu sirra wa akhfa. To Allah ya san abu a matsayinsa a halitta yanda zai yi da yanda zai ƙare. Ya san kuma wa akhfa, tun ma ba a yi halittan abin ba Allah ya san abin. Wannan ko za mu iya tsokaci da wata aya, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika 'ala Allah yasir. To tunda Allah ya san wannan dan wuta ne wannan dan aljanna ne, menene hikimar a tara mutanen farko da mutanen ƙarshe a wani fili guda ɗaya? Sai aka ce hikimar dan a nuna musu darajar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka yi wannan taro, yadda za ka gane taron ƙiyamar da ƙiyamar duka don Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya kau da kai ya ƙi kula kowa. Bayan an yi taron fa an tara mutanen farko da ƙarshe da aljanu da tsuntsaye da kowace halitta tana gurin, sai Allah ya ƙi kula kowa. Idan Allah ya ƙi kula kowa sai a fara tunanin ya za a yi. Sai a fara tunanin cewa to abi annabawan Allah masu alfarma da daraja mana, su yi wa Allah magana, Allah ya yi hisabi, na wuta su yi wuta, na aljanna su yi aljanna. Sai a ce to wa za a fara tunkara. Wannan hadisi ne da cikin Sahihul Bukhari, yana cikin kitabu Shifa na Al-Qadi Iyad har yanzu, ya zo cikin littattafa manya-manya, ya zo cikin tafsirai kaman Hashiyatu Sawi na Imam Suyudi Jalaluddin rahmatullahi alaihi. Sai a fara tunanin ya za a yi, a je wajen Annabi Adam alaihi salam, yawa Allah magana, dan Allah ya yi hisabi, na wuta su yi wuta, na aljanna su yi aljanna. Idan aka je wajen Annabi Adam alaihi salam sai ce wannan ba matsayina ba ne, ba zan iya ba, ban cancanci haka ba. Mu je wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma ya ce ba zan iya ba matsayina ba ne. Mu je wajen Annabi Musa, ya ce mana ba zan iya ba matsayina ba ne. Mu je wajen Annabi Isa, ya ce mana ba zan iya ba matsayina ba ne. Wannan duka an hana su ne saboda a kai maka tungar inda ake so a je ɗin. Wato inda ake so a je shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarshe daga Annabi Musa dai wanda za mu tafi bulayin nema, wato shi ne manzon Allah. Muna haɗuwa da shi, shi kuma zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Yau ni nake da wannan rana, ni nake da wannan rana, ni nake da ceto a wannan rana, ni nake da komai. Har yanzu ina son masu sauraro su fahimci kiyamar gaba ɗaya da duk abin da zai faru don Annabi Muhammadu ne. Shi sa na yi sardi na jero waɗannan don masu sauraro su fahimci cewa Allah bai kallon kowa duk darajarsa, ga dai annabawa irin su Annabi Ibrahim alaihi salam, ga dai sa Annabi Musa, ka duba matsayinsa kalamullahi ko kalimullahi, ka duba matsayin Annabi Isa alaihi salam ruhullah, ka duba matsayin Annabi Adam alaihi salam, ka duba matsayin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Amma duk wanda ka tinkara a cikin su ba sai ya ce ba zan iya ba, amma za a jefa wajen wanda zai iya ɗin, shine Annabi Muhammadu. Da Allah ya taimake mu muka samu ganin shi, domin ganin shi ba abu ne mai sauki ba. Muna samun ganin shi zai gaya mana cewa ina zuwa. Shi ya san inda Allah ya sha make kansa, zai je faɗi ya yi sujjada gaban zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce masa irfa ra'saka wa sal tu'ta wa shfa tushaffa. Ya Muhammadu daga kanka, me kake so a yi shi za a yi? Ya ce ya Ubangiji ceto, ya ce to za an baka ceton. Maganan ai hisabi yanzu za a zo ai hisabi. Wannan duka ka gane wancan hadisin da muka kawo da Annabi ya ce a ƙarƙashi na za a yi taron kiyama.
da ma'anan wancan suna nashi alhashiru da muka yi magana, da kuma wannan hadisi ka haɗa shi zai baka abin da muke son ka fahimta. Cewa Allah ya ƙi kula kowa sai mutum ɗayan nan shi ne annabi Muhammadu, sallallahu alaihi wa sallam. To da annabi ya yi magana kuma Allah zai ce masa zan maka abin da kake so. Daman Ƙur'ani ya ce, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Duk abin da kake so zan yi sai kai da kanka ka ce ya ishe ka. To daga nan za a zo taron kiyama a gama hisabi, na wuta su tafi wuta, na aljanna kuma su yi aljanna. Da an tafi na aljanna suka tafi aljanna, na wuta suka yi wuta, to da an tafi wutan nan fa ana zuwa za a je a samu ƙofan aljanna, su ‘yan aljanna sun je sun same ta a kulle, an kulle ta. Da an je tana kullen nan ita ƙofan aljanna, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hukunta abin da ya hukunta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai zo ya samu ‘yan aljannan nan, ƙofan aljannan nan a kulle, ga kuma ‘yan aljanna sun yi jugun-jugun a ƙofan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya tambaye su ya aka yi, mun taɓa ƙofan nan an ƙi a buɗe. Annabi Adam alaihi salam ya taɓa, an ce kada ya sake taɓa ƙofan nan. Dukkan annabawa sun taɓa amma an kwaɓe su cewa kada su taɓa ƙofan nan. To annabi yana taɓa ƙofan sallallahu alaihi wa sallam, da gaggawa sai a buɗe ƙofan, ana buɗewa sai mai gadin ƙofan wato shine Ridwanu sai kawo uzurin sai yanke hanzarinsa ya ce umarni aka bani, wanda ya bani umarnin nan shine wanda ya yi aljanna shine Allah tabaraka wa ta'ala, cewa kada na buɗe wannan aljanna sai idan ka zo ka buɗe ya Rasulallah. Shine nassin hadisin yake cewa ati babal jannati yawmal qiyama fa astaftihu fa yaqulu al-khazin man anta fa aqulu Muhammad fa yaqulu bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablak. Abin da yasa muka kawo wannan dan mutane su gane ibadar da kai ba za ta tasirantu ba a ranar ma, wato sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai ne. Idan muka duba wannan hukunci da wannan abu da Ƙur'ani yake nuna mana da hadisai suke nuna mana, lallai shine zai tabbatar maka da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala aljannan ma ya samar da ita ne saboda Annabi Muhammadu. Tun daga ‘yan aljanna sun yi abin da za su je aljanna, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi komai duk abin da za su yi, amma Allah ya hana su shiga cikin aljanna ɗin. Sai Annabi Muhammadu ya zo ya buɗe aljannan, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su ikon su shiga cikin aljanna ɗin. Idan muka duba wannan hadisi, sallan da kai, azumin da kai, hajjin da kai, zakkan da kai, da sauran ibadun da kai duka, Allah ya karɓa, an baka certificate na aljanna, amma ba za ka shiga ba sai Annabi Muhammadu ya buɗe, sallallahu alaihi wa sallam. To ashe gidan lahiran ma ka gane cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da shi ne dan Annabi Muhammadu, wanda kuma a bayanin da muka yi a baya cewa idan baka ba annabin ba sallallahu alaihi wa sallam, to lallai samun aljannan ka ba za ka samu ba. Ka sake dawowa har yanzu a cikin suratul Ma'ida, Allah madaukakin sarki ya kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da waɗansu sunaye guda biyu. Idan ka ɗauki sunayen nan guda biyu zai baka abin da muke son ka fahimta, shi ne cewa an samar da lahira saboda Annabi Muhammadu, an samar da duniya saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Na farko Allah ya ce, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki ya ce wa annabin mu bashirun, ya ce masa nadhirun. To sai ka koma neman ma'anan wannan suna na bashirun din nan,
ka koma neman ma'anan wannan suna na bashirun ɗin nan, wai ma'ana kaman annabi Muhammadu yana ɗauke da aljanna a hannunsa na dama, yana ɗauke da wuta a hannunsa na hagu. Yana tallata maka abin da yake hannunsa na daman nan shine aljanna, zo ka bi ni, zo ka girmama ni, zo ka min ladabi ka samu wannan gida. In ka ƙi ni, ka kyare ni, ka ƙyamace ni, ka samu wannan gida. To tunda Allah ya ce masa ka yi albishir ga duk wanda ya bi ka, shi ɗan aljanna ne. Bin annabi kuma muka ce ka yi abin da annabin ya zo da shi ɗaya, ka girmama shi biyu, ka so shi uku, ka yi masa ladabi huɗu. Wannan yana daga cikin ƙa'idar da Allah ya tsara, in ba ɗaya cikin huɗun nan akwai matsala. In ka ba annabi ba san annabi akwai matsala. In ba girmama annabi akwai matsala. In ba ladabi tsakaninka da annabi akwai matsala. Domin ka duba sahabbai sun so annabi, sun girmama annabi. Amma da aka ɗan samu wani kuskure, kamar wannan abin zai shigo da rashin ladabi tsakaninsu da annabi. Nan da nan Allah sai ja musu layi, dogon layi, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah madaukakin sarki ya san yanda sahabbai suke girmama annabi, ya san yanda suke son annabi, ya san yanda suke suke mutaba'a wa annabi. Amma da aka ɗan samu wani kuskure kamar rashin ladabi ya shigo ciki, Allah ya ce to ma'ana cikin abu guda hudun nan sai an same su, mutum yake zama cikakken mumin yake samun aljanna, sannan sai ya shiga cikin bisharar manzon Allah. Bisharar annabi ɗin nan ko sai a kira annabi bashirun sallallahu alaihi wa sallam. Wato ya zama mai albishir ga wanda ya cika waɗannan sharuɗa guda hudu. Na farko mutaba'a, na biyu mahabba, na uku wato girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ɗauki ta'azir, ko ka ɗauki tauƙir, ko ka ɗauki ta'azim, ko ka ɗauki takrim, ko ka ɗauki ihtiram. Wannan duka ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato girmamawa kenan. Sannan kuma adab, wato shine ladabi tsakaninka da annabi. Idan ka cika wannan sharuɗa sai a ce an baka aljanna. Wato kenan idan da za a rasa ɗaya cikin waɗannan, aljanna fa za a samu matsala wajen shiganta. Idan aka dawo wannan gefen kuma wuta, kamar da muka yi magana gidajen guda biyu ne. Aka dawo gefen wuta sai aka ce to an rasa waɗannan abubuwan guda hudu ne gaba ɗaya, to shikenan mutum sai ya zama wannan. To shikenan sai annabi ya zama a wannan matakin, wato shine nadirun kenan sallallahu alaihi wa sallam. So da haka matsayin bashirun wa nadirun, idan mutum ya fahimce su, zai nuna masa duniyar da lahira an yi ta dan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam. Tunda bashirun ka bi shi ka je aljanna, nazirun ka bar shi ka tafi wuta, amma dai duka annabin ake nuna maka sallallahu alaihi wa sallam. To idan ka dawo waɗannan masadir da muka kawo su akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba wanda yake kallo a halittu sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda Allah zai saurari zancensa sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya ishe ka gane cewa Allah tabaraka wa ta'ala annabin yake kallo fiye da kowa, annabin yake so fiye da kowa, annabin yake girmamawa fiye da kowa. To kai ma ana son ka bi wannan layi. Shine in aka dunkula waɗannan hujjoji, aka dunkula waɗannan hikayoyi, aka dunkula irin waɗannan hadisan da muka kawo, aka dunkula irin waɗannan fatoyin gaba ɗaya, a dunkula sai a ce maka Allah ya samar da mu, Allah ya samar da duniyar da muke cikin mu, Allah ya samar da lahiran da za mu je mu zauna a cikinta saboda annabi Muhammadu ne. Idan mutum ya fahimci wannan lecture da muka yi, idan mutum ya fahimci wannan darasin da muka ɗan shimfiɗa, idan mutum ya fahimci waɗannan ayoyi da hadisai da ƙiyasai da muka kawo na hadisai,
da suka yi magana suka yi tsokaci akan ko ka yi ibadan baka samun aljanna sai ka so annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka baka aljanna kuma ba za ka shiga aljannan ba sai annabin ya zo ya ce ka shiga, ma'ana ya buɗe, to ka gane lallai aljannan ma gaba ɗayanta saboda annabi Muhammadu ne. Har yanzu akwai wani hadisi, wannan hadisi shi ma yana nuna mana a ma'anarsa Allah ya samar da lahirar da kake bukatan ka je ka zauna, domin an ce lahira ba wani abu ne lahira ba, wato shine aljanna ga wanda ya imani. Domin Allah tabaraka wata'ala yana cewa qul in kanat lakumud darul akhiratu indallahi khalisatan min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Sai dan ka dauki wannan qul in kanat lakumud darul akhirah, ad-darul akhirah malaman tafsiri sai su ce maka hiya aljanna, ita ce aljanna. To muka ce Allah ya samar da ita saboda annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan ka duba masajid din da muka kawo zai tabbatar maka da haka. Da wannan hadisin da yanzu shi ma muke so mu dan yi tanbihi a kansa. Wato shine hadisin da yake cewa ranar tashin alkiyama kafin aje wannan ranar akwai wani guri da ake kiran shi zango. Wato shine barzakh. In an ce barzakh, mutum in ya mutu sai ya zauna a nan, in Allah ya kaddari zai zauna a nan kamar wanda ya rasu ba wuta ne ta cinye shi ba, ba zaki ne ya cinye shi ba, to yana zama a barzakhiya zuwa waɗansu shekaru. To duk mutumin da aka ɗauke shi aka sa shi a cikin barzakh, ma'ana shi ne cikin kabari, ana binne shi da minti 1 ko minti 2 za a dawo masa da numfashinsa. Hatta ma kamar yadda magabata suke bayani, yana jin muryoyin waɗanda suka binne shi, sai a tashe shi, a nuna masa wani mutum akan kujera, sai a ce masa waye wannan yake zaune akan kujeran nan. Nassin hadisin abin da ya ce, fa'ammal mu'min, kaga sai ce fa'ammal mu'min, mumini da ya kalli wanda yake kan kujeran nan, sai ce wannan annabi Muhammadu ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana faɗin haka, sai su yi musafaha da shi a wani lafazin kuma sai su ce to an taya ka murna, ba tare da sun yi musafaha da shi ba a wani lafazin. Take a lokacin kabarinsa sai a canja shi daga rami sai kuma rauda min riyadil janna, mana sai kuma dausayi daga cikin dausayoyin aljanna. Sai aka ce kuma ga wani an binne shi a wani kabari, shi ma an masa tambaya irin yadda aka yi ma wannan tambaya. Wannan da yake kan kujeran waye, me za ka faɗa game da shi? Sai aka ce wa ammal kafir awil munafik, amma kafiri ko munafiki in an tambaye shi waye wannan akan kujera, amsar da za ta fito a bakinsa shine la adri. Wannan da yake kan kujeran nan ban san shi ba. Yana cewa ban san shi ba, to akwai guduma a hannunsu na bakin karfe. Za su dake shi da guduman nan, ƙashin haƙarƙarinsa na hagu zai koma dama, na dama zai koma hagu, sannan zai nutsa can cikin ƙasa, ƙasa za ta dawo da shi, mala'ikun nan su sake mayar da shi da duka, ƙasa ta sake dawo da shi, mala'ikun nan su sake mayar da shi, haka za su ta masa ila ƙiyamis sa'a. Abin da ya sa na kawo hadisin nan, ka gane a duniyar ba za ka moru ka amfanu ba sai da annabi Muhammadu. A cikin kabarin ma ba za ka moru ka amfanu ba sai da annabi Muhammadu. A lahira ba za ka moru ka amfanu ba sai da annabi Muhammadu. Kaga duk waɗannan guraren ana nuna maka, tare da kayi sallah kayi azumi, amma ba a kawo maka waɗannan abubuwan kusa da kai ba. A cikin kabarin nan nassin hadisin nan abin da ya ce annabi za a tambaye ka, tare da cewa kuma kai mumini da kacanka an san kayi sallan kayi azumin kayi komai, amma bari a ji ta bakinka. Shi kuma kafiri bai yi ba, amma bari a ji ta bakinsa. Wato kenan da musulmi mumini, da munafiki da kafiri, a cikin kabari ma annabin ake nuna masa shine mahallu shahid. Ashe ka gane komai Ubangiji tabaraka wa ta'ala
ya yi wato da baibayin abin da manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana barin annabin to ka bar Allah, tabaraka wa ta'ala. Komai da Allah ya tanade shi kuma za ka same shi ne ta dalilin ka ɗan farewa annabin. To, wa'innan dalilai, shi sa muke cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da duniya, ya samar da lahira sau da annabi Muhammadu ne, sallallahu Alaihi wasallam. Allah yana da dama, yana da iko da zai yi ka tsakaninka kai da shi ya sanar da kai da za ka bauta mushi, ya fahimtar da kai cewa shi ne ya halicce ka, tun gabanin ka zo ma duniya, tun kana cikin mahaifiya an busa maka rai, Allah yana da damar da zai karantar da kai tun kafin ka zo duniya, da ka zo duniya ka ɗora daga abin da ka sani a cikin mahaifiyar nan taka, amma Allah bai tsara haka ba, ya turo annabawa, bayan annabawan nan sun gama zuwa da sharaɗi su ma zuwansu, cewa sai sun yarda da risalar manzon Allah, sai sun yarda da annabi, tare da cewa kuma annabawa ne, wasu ma a jismaniya jiki irin wannan na ɗan adam, wato kaman iyaye ne a wajen annabin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma zuwansu sanda suka sa hannu, suka yadda, suka bi annabi Muhammadu, suka sallama masa da cewa za su bi shi idan sun zo a zamaninsa, sannan Allah ya aiko su, Allah ya ce inda ba don haka ba zai aiko su ba. Ashe samar da su ma ɗin annabawan saboda su yi ɗa'awa annabi Muhammadu ne in muka duba wancan aya da muka kawo na cikin suratu Ali Imran. Su kuma al'ummansu an samar da su don su yi ɗa'awa annabawansu ne. To, in aka dunkula waɗannan dalilai, aka dunkula waɗannan masadir, aka dunkula waɗannan hujjoji da muka yi ardinsu, to sai nuna maka mu da muka ce Allah maɗaukakin sarki ya yi duniya saboda manzon Allah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hujjar mu ita ce a sama, hujjar mu ita ce ta yi gaba, hujjar mu ita ce mafi ƙarfi, kamar yadda muka kawo hujjoji da suka gabata. Akwai hujjojin suna da dama, da kuma waɗanda za a ɗanyi tsokacin ma'anoninsu, akwai kuma waɗanda suka zo kai tsaye suka nunin cewa Allah ya yi duniyar dan annabi ne kamar yadda muka kawo a baya. Akwai wanda kuma za a kawo ne, in ka shiga cikin hujjan ne, za ka fahimta a karatun cewa lallai Allah ya yi duniyar dan annabi Muhammadu ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yanzu a cikin littafin da muka yi magana ɗazu na kitabun Nuraini fi Islahi Daraini, da yake sharhi akan ayar nan da Allah yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun din nan. Allah madaukakin sarki ya ce su yanzu halittu gaba ɗaya da na halice su suna zaton an halice su ba dan wani abu ba, ma'ana suna zaton an halice su ba dan wani abu ba, to cewa ba dan wani abu din nan ba shine mai littafin nan shehin malamin nan ya kawo, to ba dan wani abin nan ba, abin da ake nufi shine annabi Muhammadu, domin in da'a ne, in ibada ne, dole sai dai an tattare ta a jikin annabi Muhammadu din. So da haka idan ka ɗauki wancan ita ma am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun din nan, sai ka ji a cikin kitabun Nuraini fi Islahi Daraini na Imam Suyuti rahmatullahi alai, sai ka ga ya shimfiɗa bayani akan irin hujjojin da muka kawo cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai yi sama ba, bai yi ƙasa ba, bai yi kalam ba, bai yi lahu ba, bai yi rana da wata ba,
annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine dalili da yasa muke kafa hujja cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wannan duniyar da muke ciki saboda annabi Muhammadu. Idan mutum ya gane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kimar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duniyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa bata kai girman fuka-fukin sauro ba, duniyar gaba ɗayanta. Darajar manzon Allah kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, halittun Allah dukkansu gaba ɗaya ba za su kama farcen annabi wajen daraja ba. To ashe idan an yi wannan magana cewa duniya da lahira an yi ta dan annabi, duniyar da bata kai fuka-fukin sauro a wajen Allah subhanahu wata'ala ba, to nan masadir zai tabbata maka Ubangiji tabaraka wata'ala ba duniyar ma yake kallo ba, ba lahiran yake kallo ba, annabinsa yake kallo, wato shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine dalilai da magabata suke istidlali da shi cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wannan duniya da bai ganin girmanta, yake cewa ma da kansa tabaraka wa ta'ala cewa bata kai girman fuka-fukin sauro ba, da kuma inda Allah yake faɗa cewa ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathuru fil amwali wal auladi. Allah yace kamasali gaisin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Allah madaukakin sarki yana cewa ai duniya wargi ce, ai duniya wasa ce, ai duniya kaza ce, haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi. Idan Allah zai ce duniya wasa ce, duniya wargi ce, to ashe duniyar ma ba wata aba bace. To dan an ce kuma an yi ta dan wani shi kuma abu, ai ka gane cewa ma ba ma wani abu ma aka faɗa can, wanda mutum zai dinga ganin kamar an ƙetare iyaka, an faɗa abin da ba shi bane daidai a cikin wannan wato darasi. A'a, abin da yake daidai shine ake faɗa. In akwai abin da yafi daidai din, to wannan shine abin da aka faɗa dan al'umma ta gane kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So da haka wannan shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nufi da mu al'umma da ya samar da mu so da annabi Muhammadu. Duk da akwai maganganu da magabata suke wanda galibin masu sukan cewa ba a yi duniya don annabi ba su bukatan irin wannan dalilai. Shi sa muka kawo kaman ayoyi da hadisai da hikayoyi da za su tabbatar da wannan magana da muka yi. Abin da muka so mu ɗanyi tsokaci a kai shine, in ka duba surar mutuntaka na mutum, ai yana nuna maka annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam, amma ba wannan su suke bukata ba. Abin da suke bukata a ce nassi, nassin ma a ce musu sarihi, ba istinbadi ba galibi. To nassi sarihi ya ce wal arda wada'aha lil anam, kuma nassi sarihi ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, da ma'anar sharhin bayani da muka yi da hikayoyi da muka kawo. Kuma hikayoyin falillahi alhamdu, duk hikayar da zamu kawo ta a wannan zaure na tattaunawa, wallahi sai mun bi ta mun tantance ta a ƙa'ida. Ba za mu kawo wato hikaya wacce take ma'aluliya, ba za mu kawo hikaya wacce take maudu'iya, ba za mu kawo hikaya wacce take ma'aluliya, ba za mu kawo hikaya wacce take majhuliya, ba za mu kawo hikaya wacce take da'ifiya ba. Duk hikayar da za mu kawo sai mun tabbata da menene magabata suka yi tsokaci akan wannan hikayar, wato in hikaya ne, kamar da muka ce Abu Muhammad al-Makki ga abin da ya haikaito game da cewa kisan annabi Adam alaihi salatu wassalam, ga kuma abin da shi ma Abu Laifi as-Samarqandi shi ma ya faɗa game da wannan dalilai da muka kawo. To duk waɗannan in ka buɗa bincike da tarihi, za ka san cewa magabata ne manya-manya waɗanda falillahi alhamd duniya ta yarda da iliminsu, ta yarda da wato tsantsaininsu, ta yarda da wato zuhudunsu, ta yarda da fatoyinsu. So da haka in kai bincike a kai zai tabbatar maka da haka. Kafin mu kai mu tantance hikayoyinsu, duniya san da ta tantance su. Kafin duniya ta tantance su,
sanda su kansu suka tantance kansu ta wajen kwatanta abin da ake son a kwatanta ta wajen yi wa Allah ɗa'a da wajen nesatan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a nesata. To daman a nan ne ake gane hujja ta inganta, a gane wanda ya kawo hujjan nan wato mutum ne da za a karɓi maganarsa, ba mutum ne ƙaramin mutum ba mutum ne mai rauni da za a ce hujjarsa ba za a karɓe ta ba. Sannan a hadisan da muka kawo falillahi alhamdu, hadisan su ma san da muka bi su a istilahat na wato hadisi, wato shine rege hadisi, duba hadisin, me matsayin hadisin, me matsayar hadisin. Domin aka ce an samu hadisi, an samu aya, amma suna jayayya da juna, to ana ajiye hadisi a ɗauki aya ta Alƙur'ani, so da la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulihi din nan. Amma sai aka ce an samu aya, an samu hadisi sun ba da fatawa ɗaya, ko aka ce to ga wata aya ita kuma an same ta, amma kamar ta yi jayayya da wannan ayar, ta yi jayayya da wannan hadisin, to a ƙa'ida sai a ɗauki wannan aya da ta samu rakiyan hadisi sai a fifita ta akan wancan aya. Amma har yanzu wancan aya ba za a ce an soke ta ba, sai a ce to wanda yake kafa hujja da wancan aya, ta yi bai fahimci ma'anar ayar ba ne, kamar bayanan da muka yi a baya, akan wancan bambanci tsakanin wa ma khalaqtul jinna wal insa da kuma wancan na cikin suratul Rahman cewa wal arda wada'aha lil anam. Idan mutum ya kafa hujja ya kore cewa Allah bai yi duniya dan annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to har yanzu dai ga wata aya da kuma ta ce Allah ya yi duniya dan annabi, to kenan ya yadda da wata aya bai yadda da wata aya ba, kuma a ƙa'ida na Alƙur'ani sai dai ka yi imani da shi duka, kamar yadda ya faɗa cikin suratu Ali Imran, wallazi anzala alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun, sai ce hunna ummul kitab, sai ce wa ukharu mutashabiha, fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. kaga sai ce kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Musulmi sai dai bi kullum min indi rabbina, ma'ana duk ayar alqur'ani sai kai imani da ita, ka yarda daga Allah take, kuma kai imani da ita, kuma kai imani da abin da ta faɗa. So idan aka ce to ga wata aya amma ga wata ta yi jayayya da ita, sai a ce to baka fahimci wancan bane, ka nemo ma'anan wancan. Shi sa muka fito da ma'anar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abinda ayar take nufi wato shine Allah ya yi ka dan kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam biyayya, kai masa da'a. To ashe an yi ka dan annabin kenan. Kuma duniya ba a yi ta ba sai dan daman Annabi zai zo ku kuma a tara ku yi masa biyayya sallallahu alaihi wa sallam, da ma'anar wancan wa ma khalaqtul jinna wal insa kenan. Ita kuma wannan har yanzu na cikin suratul Rahman sai ta fito mana da abin karara cewa wal arda wada'aha lil anam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi duniya dan anam. Dan zaka ji ana faɗa cewa sayyidul anam, waye sayyidul anam? Sayyidul anam Annabi Muhammad shi ne sayyidul anam. Al'anam talikai, waye shugabansu Annabi Muhammadu, sai aka ce to sayyidul anami, wal arda wada'aha lil anami, to ga sayyidul anami sallallahu alaihi wa sallam. To wannan aka hada duka shine dalilan da suke nuni a fahimci Qur'ani kafin a bada fatawa da Alqur'ani, a fahimci hadisi kafin a bada fatawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ba haka ba za a dinga tanakudin zancen Allah, ma'ana za a dinga warware abin da Allah yake nufi. Allah ya samar da mu saboda annabi, mu yi wa annabi da'a mu samu aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da duniya da lahira saboda annabi Muhammadu. In an je lahira Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba shi da bukatan ibadanka ko sallanka ko azuminka ko wani abu. Abin da yake bukata me ka zo da shi game da annabi Muhammadu. Mun faɗa ɗazo hadisin da za a je aljanna a same ta a kulle?
ba mai buɗe aljanna sai annabi Muhammadu, ga annabawa a tattara a kofar aljanna, ga manzanni, ga waliyai, ga manya-manyan mutane, ga manya-manya cikin aljanu da suka bautawa Allah, cikin rauhanai duka ga su manya-manya, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ki kula kowa sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ka gane kenan duk wani abu da Allah yake yi yana yi dan annabi Muhammadu ne. A ranar aka ce Allah yake kula kowa sai annabi Muhammadu, daman dan shi yake kulawa. Kuma hannasin Qur'ani muka kawo cewa Allah ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ta maka duk abin da kake so, sai kai da kanka ka ce ka gamsu, ka yarda, ka karba 100%. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna maka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine marƙa, shine kuma ya samar da kai domin ka girmama, domin ka so, domin ka yi ladabi, domin ka yi masa da'a. To a dunkule shine sai a ce an yi duniya dan annabi. Idan ana son bayani to shine sai a zo a ta maka bayani, ka yi masa da'a, ka bi abin da annabin ya zo da shi, ka so shi, ka girmama sa, ka masa ladabi da sauransu. Wannan shine a dunkulen an haɗa sai a ce to an samar da duniyar da lahira saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine fahimta ta ahlus sunna wal jama'a. In mun ce ahlus sunna wal jama'a, tun daga sahabbai da muka kawo hikayoyi da wayancan manya-manyan bayan Allah da suka yi magana akai, kuma kaman ɗalibai na ilimi da sauransu, wayannan littattafa da muka yi magana akai yana da kyau a ce su nema, za su sake samun wato tausi'i cikin wajen samun wato masadir na hujjoji waɗanda za su kama su gane su fahimci wancan ayar. Domin wancan ayar rashin fahimtar ta ne ake korewa cewa Allah bai yi duniya dan annabi ba. A hakikanin ayar alal hakika, wannan aya ita ce take ma nuni kai tsaye bisa cewa Allah ya yi duniya da lahira, ya yi mutane da aljanu saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Banda wancan ma magana da muka kawo cewa Allah ya yi annabi Adam alaihi salam saboda annabi Muhammadu. Wayannan hujjoji idan muka hada muka tattara su, sai mu gaya wa duniya, mu gaya wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ba ma mu al'ummarsa kawai ba, har annabawan da suka wuce, har al'ummansu da sauran halittu kaunu duka gaba ɗaya Allah ya samar da su ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wancan ma'anar aya wal arda wada'aha lil anam, cewa ubangiji ya samar da duniya saboda su talikai. To waye shugaban talikai? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma yana cikin talikai din alaihi salatu wassalam. To wayannan in ka dube su da kallo na fahimta, da kallo na adalci, da kallo na yarda, da idan zuci na fahimta, da san karban gaskiya, to ina ganin koda mutum yana wancan mota na cewa Allah bai yi duniya dan annabi ba, dan wannan bayanai da muka yi, to zai ganar da mutum ya gane cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ya yi duniyan nan saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya samar da mu saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine ma'anan abinda ubangiji tabaraka wa ta'ala wato yake nufi da kuma wato samar da mu. Alhamdulillah. Na'am. To, jama'a muna muku gaisuwa kuma muna muku fatan alkhairi. Malam Allah ya saka da alkhairi, sannan kokari Allah ya kiyaye muna malam. Allah ya sa malam ya fi haka insha Allah. Muna masu godiya kwarai wanda yake muna tare da ku a wannan lokaci, a gobe, a jibi, a shekaran jiya, har lokacin da yake Allah ya malam kana ji shi. Da muna godiya kwarai. Malam kana ji shi. Assalamu alaikum. Malam kana ji shi. Malam kana ji na? Malam bai ji. Sai muka komo da mutum. Assalamu alaikum. Muna ganin malam, amma malam shi kaman bai ji mu. Na? Bana ji. Okay, shi dai ba.
ko ka bar malam ya to falillahi alhamdu. To Allah ya taimake mu, Allah ya biya bukatunmu. Wannan gidan TV mai albarka, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗaɗa shi da kuma wato albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'aikatan gidan wannan gidan TV, Allah ya ƙara musu ɗaukaka da kuma wato buɗi da kariya. Shi kan shi gidan TV, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kare shi, yanda kuma suka fara wannan program, Allah Ubangiji ya sa abin ya ɗore daga nan har zuwa kiyama ta tashi, ya ƙara buɗaɗa wannan gidan TV da sauran ma'aikatan duka gaba ɗaya. Mu da muka saurara, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya buƙatunmu, ya kuma albarkaci rayuwarmu, ya kuma bar mu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah muna roƙonka wannan hali da duniya take ciki na uzurruka, na damuwan cutattaki da suke yaduwa, Allah ya ɗauke shi a duniya duka gaba ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.